danna subscribe da alamar ƙaraurawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Kada ku manta, tashar Ashanti TV Hausa taku ce. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce a shirye take ta baiwa duk wanda ya ba da bayanan da suka yi silar damƙe shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ladan naira biliyan 2.5 wato dala miliyan 7. To amma bincike ya nuna wannan tayin da muryar Amurka ta yi ba shine karon farko ba, don ko a baya ta ba da tayin kama wasu mutane. Wannan tukuicin dai na dalar Amurka miliyan 7 waton kwatankwacin naira miliyan 2,500 da gwamnatin Amurka ta sanya ga duk wanda ya ba da bayanai akan kama shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau yana zuwa ne a daidai lokacin da kungiyar ke ƙara haɓaka kai hare-harenta a ƙasashen yankin tafkin Chadi. Wasu mazauna Sokoto sun bayyana ra'ayinsu akan wannan batu. Ni a ganina gaskiya hukumar majalisar ɗinkin duniya kamar ba da gaske take ba. Idan har da gaske take, Abubakar Shekau ba ɓoye ba ne, an san dajin da yake, sannan kuma duk bayan lokaci yana fitar da bidiyo wanda yake wannan bidiyon idan har da gaske ake, akwai ƙwararrun da za su iya bin diddiki a gane a ina yake wani lokaci aka ɗauki bidiyon. Suna yin haka ne domin kawai mu talakawa a dinga rina mana hankali akan abubuwan da ya shafi tsaron mu. Gaskiya ni a nawa ra'ayin wannan abin da ya kaman wasan kwaikwayo ne, da a ce kilan sun so su kama shi ko kuma su bada haɗin kai Najeriya ta gano inda yake, da tuni ta riga ta yi wannan abin. To don haka shi Abubakar Shekau kawai dai kamar ana wasa da hankalin 'yan Najeriya ne, ko kuma kawai ana amfani da wannan daman suna samun wasu kuɗaɗe domin ci gaban su. Sannan kuma an ba da tabbacin cewar idan abu aka yi shi ta harkar sadarwa ko diddigin da ake bi tun daga background din da ake bi daga network din da aka yi abin a gano wanda ya abin, da a ce sun so a kama shi da tuni sun ba Najeriya haɗin kai da kuma kayan aiki na zamani, ko kuma ma su kawo ƙwararrun su a nan Najeriya su bincika dajin, su sa na'urori ga su nan ci gaba ya zo da su, wanda da a ce sun so hakan da tuni an riga an gama da Boko Haram, kuma Shekau din da tuni ma an riga an kashe shi. Wani ƙwararre kan sha'anin tsaro Farfesa Muhammad Tukur Baba ya ce wannan sanya tukuici ba yau ne karan farko da Amurka ta fara ba. Za mu ɗauki shi ne daga kudiri da Amerika take yi daga lokaci zuwa lokaci. Ba a kan Abubakar Shekau kawai aka fara haka ba. Ta daɗe duk wani ɗan ta'adda na duniya da suka yi ƙoƙarin su same shi. In ka tuna sun ba da kuɗaɗe da yawa wadda kudu ya kama Bin Laden ya kawo musu. Da su Alwaki shi ma ɗan Yemen sun yi wa Saddam, sun yi wa Norega. Amerika tana da wannan kudirin sha'aninta da take da jama'a. So a takaice ba sabon abu ba ne, yanzu munna za mu yi cewa sun ɗauki Abubakar Shekau mutum ne da ba wai ɗan ta'adda ne a Najeriya kawai ba, ɗan ta'adda ne na duniya. Tsohon rundunar kwamandan runduna ta 7 da ke yaƙi da Boko Haram, Manjo General Junaidu Sani Bindawa, ya bayyana wa Hassan Maina Kaina, wakilin murya Amurka, cewa dole sai an taimaka da na'urorin da za su ba da cikakkun bayanan da ake bukata. Yakin nan fa ba za a yi shi ana zaune ba, sai an shiga inda su 'yan ta'adda suke. Sannan yakin nan dole sai an ƙarfafa shi ta muradin ɗin a samu bayanai ta kowane hali, bayanai na amfani da mutane waɗanda in ma biyan su za a riƙa yi, da bayanai na amfani da na'urorin zamani yadda za a rika sanin abubuwan da mutanen nan suke da sanin abubuwan da suke yi. Amma misali general, kamar kai lokacin da ka jagoranci runduna ta 7, wannan runduna an tura mata alhakin yaƙi da Boko Haram ne, kamar kun yi wani kokari ne na gano inda shi Shekau yake kuma ku kamo shi? To ai lokacin da mu muke a wurin ba maganan ma gano Shekau bane ba, ai magana ne na shiga inda su saboda a tunkari, kuma kamar yadda na faɗa ko kafin a sanya ne muhimmin abin da aka tambaye ne in an sa ka wannan wurin me za ka yi wanda zai bambanta da abin da ake yi da. Na ce in an sanya ni zan shiga cikin dajin Sambisa, saboda Sambisa na santa, na shige ta, na shiga Sambisa har na kare ɗan yatsa a cikin Sambisa wurin harbi. Saboda haka
shi ne kawai abin da bambancin nake gani. Kamar wannan tukuci da Amurka ta ce za ta bayar, kana ga zai wani tasiri kuwa? Zai yi wuya wannan abin ya tasiri. Tasirin kawai da zai yi shine na maganan waɗannan na'urori da ake amfani da su. Ta kowane fanni idan aka duba, wannan lamari tamkar taimakawa ne ga waɗannan ƙasashe na wannan yanki, in ji Profesa Muhammad Tukur Baba. To na daidai kamar zan duba yunkurin kamar taimakawa ne da Amerika take bawa Najeriya da kuma ma mu ɗauka ba Najeriya kawai ba jihar na Afirka ta yamma. Don wannan shi Boko Haram ɗin ba matsala ne da ya shafi Najeriya kawai ba, duk duniya ta fara ganewa. Ta'addancin Boko Haram yanzu duniya ta karba cewa ta'addanci ne da ya shafi kowa a duniya. Don haka yunkurin Amerika ya nuna cewa wannan abin ya dame ta. Idan ba a manta ba, a baya Amurka ta sanya tukuicin dala miliyan 25 akan duk wanda ya bada bayanan da zai sa a gano ko cafke Aimana Al-Zawahiri, jagoran kungiyar Al-Qaida, da kuma ƙarin wasu dala miliyan 25 akan Sirajuddin Haqqani na Pakistan, da kuma dala miliyan 10 akan wanda ya taimaka wurin gano ko kuma cafke Abu Muhammad Al-Jilani da kuma Abdallah. Yanzu dai ana jira a ga irin tasirin da wannan sabon yunkuri na Amurka zai yi domin cafke Abubakar Shekau, shugaban kungiyar Boko Haram.